ba mu dauri ya koyi mu dauri ba. Idan kai ba daurin kirki ne, idan kai ba daurin kirki ne, aka baka ofis maza shekara 1 ko 4 kan ka tafi kawo mu dauri su da ka zuwa a ciki kai ka biya. Jama'a ranar faɗi za a faɗi, masarki ne ni, ba na tsoron kowa, ba na tsoron kowa. Bari in gaya maku, yanzu da zan fito wannan taro sai da daga kafarina, domin na wuce ɗakin da ake binne sarakuna, inda aka binne sarki Musa, inda aka binne sarki Abdulrahman, inda aka binne yayana Muhammadu Bashar. Na hudu Faruku ne zai zo, to sai an kyale mutuwa. Mutuwa ba za a yi ba, ta zo ɗan duniya ne, to da na tsaye duniya. Ba sawa lafiya. Saboda haka daurawa da Allah ku farka. Daurawa ku farka. Ku daina da kanku. Ku so ƴan uwanku. Ku so mutanenku. Ku so garinku. Ku so ƙasarku. Don Allah, don Annabi Daurawa, ku so talakawa. Don Allah, don Annabi Daurawa, ku taimaki Daurawa. Don Allah, don Annabi Daurawa, ku yi kishi. Ni a wuri na ba a zagin bakaɗi ne. Don bakaɗi ne mutum ya kirki ne yana san ɗan uwansa da wuri bai san ɗan uwansa. Duk ba sawa lafiya. Duk ba sawa lafiya. Saboda haka ba ma san taron yaudara, ba ma san taron tura mota. A dubi Allah, a dubi annabi, a dubi Allah, a dubi annabi, ƙarƙashin zuciya a sauran ‘yan uwa, a yafe wa ‘yan uwa, a zama uwa ɗaya ba ɗaya, a taimaki na baya, a ɗaukaka wanda ke kusa da shi don Allah, don annabi Daurawa, don manzan Allah, ku yafe jinin ku jawo ‘yan uwanku, ku jawo ‘yan uwanku, mu ta mu ta ƙare mun tafi. Shekara 80 ga watanni babu abin da za mu yi, abai ma neman mu tafi mun tafi. Don Allah, don annabi, samari matasa masu ofis sauransu, don Allah ku sa'i uku da raga amana na mun barku da ku da Allah ba ga ba kabari.